Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce babu tattaunawar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka. Haka zalika Jamhuriyar Musuluncin ta ce a shirye take ta ɗauki lokaci mai tsawo tana yaƙi da wannan ƙasar ta Amurka. Putin shugaban ƙasar Rasha kuwa ya yi barazanar ƙwace jiragen ruwa na ƙasashen Turai. Haka zalika Faransa ta fara bincike kan jakadanta da ake yi wa zargi da neman mata. Masu saurare ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da ma wasu, kamar yadda za ku ji yadda abubuwa ke faruwa a ƙasashen ƙetaren. Amma bari mu fara daga ƙasar Iran kan batun da ta yi. Iran ta ce babu tattaunawar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka. Wani babban jami'in gwamnatin Iran ya ce babu wata tattaunawa da ake yi da Amurka domin tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Tehran da Washington, in ji kamfanin dillancin labarai na Reuters. Jami'in, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya ce babu abin da Iran za ta aiwatar domin a cewarsa Amurka ta karya yarjejeniyar wucin gadi na sa'o'i 48 bayan kullata, sannan ta janye daga cikinta bayan wasu kwanaki. Wannan na zuwa ne yayin da ministan harkokin cikin gidan wato Pakistan, Mohsen Naqvi, ya kai ziyara Tehran inda ya gana da shugaban Iran da kuma ministan harkokin wajen kasar a wani yunkuri da ake wato dangantawa da kokarin sasanta rikicin da kuma sake bude mashigar Hormuz. A ranar 17 ga watan Yuni, Amurka da Iran suka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna wadda ta tanaji tsagaita wuta da kuma wato wa'adin kwanaki 60 na tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi. Sai dai bayan sabbin wato rikice-rikice da musayar harare ɓangarorin biyu, Amurka da wato Iran sun zargi juna da karya yarjejeniyar. A ɗaya rahoton kuwa ƙasar Iran ta ce a shirye muke mu ɗauki lokaci mai tsawo muna yaƙi. Iran ta ce a shirye take ta ɗauki tsawon lokaci tana yaƙi idan buƙatar hakan ta taso, tare da ci gaba da gudanar da ayyukan soji na tsawon lokaci. Mataimakin babban jami'in gudanarwa na rundunar sojin ƙasar, Ali Reza Sheikh, ya bayyana cewa Iran na da ƙarfin da za ta iya mayar da martani ga duk wata barazana, har ma da wato ɗaukar matakan kariya. A wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labarai na Mehr, Ali Reza Sheikh ya ce dabarun da Iran ke amfani da su sun tilastawa Amurka sake nazarin manufofinta akai-akai. Yana mai cewa Tehran na ci gaba da wato taka muhimmiyar rawa a fagen siyasa da tsaro. Ya kuma ce Iran ta sauya daga tsarin kare kai zuwa tsarin wato hana barazana da kuma ɗaukar matakai na kai tsaye idan wato hali ya bukata. Yana mai jaddada cewa ƙasar na da isassun kayan aiki da dabarun ci gaba da yaƙi na dogon lokaci. Jami'in ya ƙara da cewa ikon Iran na ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na daga cikin manyan abubuwan da ke ƙarfafa shirinta na ci gaba da gudanar da ayyukan soja cikin dogon lokaci. Idan kuwa muka tafi zuwa ƙasar nan ta Rasha, Putin shugaban ƙasar Rasha ya yi barazanar ƙwace jiragen ruwa na ƙasashen Turai. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi barazanar ƙwace jiragen ruwan ƙasashen Turai a matsayin martani ga shirin ƙungiyar na tare jiragen da ake zargin suna cikin jiragen ruwan dakon mai da ke fasa ƙwauri wato ko kaucewa takunkuman Rasha. Yayin da yake kallon wani wato atisayen sojin ruwa a gabashin Rasha, Putin ya bayyana takunkumin da ake son ƙaƙabawa kan zirga-zirgar jiragen ruwan na Rasha a matsayin wato fashin teku kuma fashin da makami. Ya ce za a tilasta wa Moscow mayar da martani daidai da abin da aka mata, kuma za ta ɗauki duk matakin da take ganin ya dace. Idan kuwa muka tafi zuwa ƙasar Faransa, Faransa ta fara bincike kan jakadanta da ake yi wa zargi da neman mata. Wata majiya daga ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta tabbatarwa da manema labarai cewa ƙasar ta fara ɗaukar matakan ladabtarwa kan jakadanta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Bruno Funcha. Ana zargin jakadan da gayyatar mata da dama zuwa gidansa da gwamnati ta bashi ya zauna a Bangui, tare da yin lalata da wasu daga cikinsu. Kafofin yada labaran Faransa sun ce ana zargin lamarin ya faru ne tsakanin watan Janairun shekara ta 2024 da Maris ɗin shekara ta 2026. Rahotannin sun kuma ce ana zargin jakadan mai shekaru 65 da gayyatar kusan mata 30 zuwa gidansa a wannan lokaci, inda wasu daga cikinsu suka kwana wato a wurin.
Wata jami'ar wato diflomasiyyar Faransa ta shaida wa manema labarai cewa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ce ta bayar da umarnin gudanar da binciken a Bangui. Ta ce bayan samun sakamakon binciken, ministan harkokin wajen Faransa ya umarci ma'aikatar da ta fara wato matakin ladabtarwa kan jakadan. Har yanzu ba a bayyana irin matakin ladabtarwar da za a iya ɗauka kan jakadan ba ko kuma tsawon lokacin da binciken zai ɗauka. Jakadan dai shine jakadan Faransa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya tun shekarar 2023. A ɗaya rahoton kuwa Yahudawa 'yan kama wuri zauna sun hana wasu Falasɗinawa fita daga gidansu. Wasu iyalan Falasɗinawa biyu na ci gaba da kasancewa a makale a gidajensu bayan wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna da suka shiga ƙauyen a gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye sun hana su fita daga gida a ranar Lahadi. Wani bidiyo da aka ɗauka ya nuna sojojin Isra'ila da suka isa wurin suke gudanar da addu'a tare da Yahudawan. Bayan wasu manyan jami'ai na sojin Isra'ila sun nuna damuwa, an tura ƙarin jami'an tsaro don cire wani tanti da aka kafa a ƙauyen wato na Kusra da ke kudancin Nablus. Sai dai wato da rikicin ya ɓarke jami'an tsaron sun bar wurin wanda ya sa Yahudawa suka koma. Falasɗinawan sun ce an katse musu ruwan sha da wutar lantarki kuma abincinsu ya kusa ƙarewa. A ɗaya rahoton kuwa ana fuskantar kisfin rana a nahiyar Turai. Ƙasashen Turai sun fara fuskantar kisfewar rana wanda zai ratsa kusan dukkanin ƙasashen yankin karon farko cikin shekaru 27. Ana sa ran miliyoyin mutane za su shaida yadda wata zai rufe rana a wani layi wato da ya tashi daga Greenland da Iceland ya ratsa tekun Atlantika zuwa yankin Liberia. Mutane sun yi tururuwa a arewacin Sifaniya domin kallon wannan al'amari. Kamar yadda rahoto ya bayyana cewa tun a watannin baya wasu masu wato yawon bude ido na ƙasashen waje suka biya kuɗin wato ɗakuna da ke sa ran kallo. Mutanen da ke yankin da ke da wato tazara daga inda za a samu cikakken kisfewar a inda ya kai wato tazarar ɗaruruwan kilomita za su ga wani ɓangare ne kawai na wato kusfin. Da raguwar hasken rana da kuma wato sassaucin yanayin zafi. To masu saurare kamar yadda kuka saurara waɗannan rahotannin labarai kenan da muka kawo muku, kamar yadda kuka ji dai babban jigon rahotannin labaran shine batu akan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran wadda ta ce har yanzu wato tana nan akan bakata za ta iya dogon yaƙi na tsawon lokaci, kuma haka zalika batu na cewa za a tattauna domin yarjejeniyar tsawaita tsagaita wuta, Iran ta ce babu wata tattaunawa a yanzu da take yi domin haka. Haka zalika, kun ji yadda dai Putin shugaban ƙasar Rasha yi barazanar kwace wasu jirage na ƙasashen Turai, da ma dai wato wannan bincike na wannan jakada na ƙasar Faransa da ƙasar ta Faransa ta fara saboda wato zargin neman mata da aka yi masa. To masu saurare me za ku ce kan waɗannan rahotannin labarai mun